Ta daɗe tana feleke da kwaskwarima, tana ta kwalliya tana fita ko za ta samu samari da yawa ta zaɓi wanda take so, amma sun ƙi samuwa. To sai bayan ta haƙura hakan nan ta yi maleji da wanda ya samu. To sai bayan ta haƙura hakan nan ta yi maleji da wanda ya samu, bayan an kawo kuɗi an saka rana bikin siyatau, sai kuma ga samarin suna ta zuwa iri-iri har ma sun fi na bayan. Ai kuwa sai ta fara raba wuta. Turƙa shi, kaji can kace karan mata gaba kura baya sayaki, sun fara raba wuta. To shin yanzu nan agogo ne zai koma baya ko kuwa dai daurewa za a yi a cinye jarrabawar a yi auren da na farkon? Majiya za a yi ne, ko da dai ba iya matan kaɗai ba ne, su ma mazan hakan take. Wani ya kai kuɗinsa an kusan biki ya ango wata, sai ya dafa kai kash, wai akwai irin wannan ya je ya kai kuɗinsa can daga unguwar hotoron Fulani kuma wayar gari suka yi da baƙuwa har ma ta haife musu santalelan jariri. Ta kuma ja bakinta te shiru, idan an tambaye ta sai ta nuna ɗan. Kai kaji za ta jiƙa wa mutane aiki, to ko uban na nan ne, amma dai a can da wanau wani ƙudan zuma ne ta san makwace makarantar firamare guda. Aka rasa wa ya fi wani gudu tsakanin hedimasta da mataimaki, ɗalibai suna gaba, su suna can baya suna ta haki. To wannan dai wani ɓangare ne na cikin shirin Baba Suda da zai zo muku a wannan rana ta Laraba 23 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki ta 2025. Sannan kuma akwai maimaici gobe Alhamis karfe 8 na safe a tashar Dala FM tare da ni naku Ibrahim Abdullahi Suran ɗinki, wanda nake mana fatan mu haɗe a cikin shirin tare da ni da ku da alherin Ubangiji. Bissalam.